za ga namba ce lafiya lau, namba noman namba, sai ka ji mutum ya ce ma shi ma'aikacin banki ne, ATM ɗinka ya samu matsala, don haka ka to mai ko kuma ka gaya mai lambobin nan na ATM da sauransu zai gyara ma. To wannan kuskure ne, kuskuren ma babba. Duk ma'aikacin bankin da yake ma'aikacin banki ne, idan har zai taimaka ma na ATM ɗinka ko wani abu naka ya samu matsala, kawai zai ce ma ATM ɗinka ya samu matsala amma ka je banki a gyara ma, kuma account ɗinka yana da wata matsala ka je banki a gyara ma, ba wai shi nan ka gaya mai nan wajen gyara ma ba. Su 'yan yahoo ɗin nan, wasu akwai tsohin ma'aikatan banki wanda na yi ritaya, wasu kuma da na fara an ka kore su da sauransu, suna dai da yawa gaskiya. Akwai kuma wanda za a ga kuma makaranta ma bai yi ba, amma kuma sai a ga ya zo ya iya, kuma ya zo har yana koya ma wasu da yawa. Dalilin wannan faɗakarwa shine yanzu MTN sun fitar da wani layi, gaba ɗaya lambobin layin ƙwara 8 ne, kuma ana sai da su. Don haka kada mutum ya yi imani da wai idan aka kira shi wai kawai sai ka ga idan aka kira ka da lambar ƙwara 8 kawai sai ka ce a daga banki ne. A'a, ko mutum yana iya amfani da wannan lamba. Ita dai wannan lambar yawancinta ta fi tashi da 0, daga 00 guda 2 take tashi da su. To duk ma kuma da wace kalar lamba mutum ya kira, ko da kana da Truecaller, idan aka kira ka ga an rubuta maka sunan wani banki ko me, kada ka yadda da wannan, saboda ita Truecaller tana rubuta suna ne dangane da abu 3 da sauransu. Na farko dai za ta iya biɗo sunan da aka yi rijistar layin, nan ba ta samu sunan da aka yi rijistar layin ba, za ta yi ƙoƙari ta samu sunanka na Facebook. Idan ba ta samu shi ba, za ta yi ƙoƙari ta bincika ta gani cikin waɗanda ke aiki da Truecaller akwai wanda ya taɓa save wannan namba. Idan akwai wanda ya taɓa save wannan namba, to za su ɗauko wancan sunan da wancan ya mata, sai su ɗauko su sa maka. Kaga zai iya zuwa ya rubuta sunan wani banki ga Facebook, ko ya yi duk zai iya wannan, saboda ya san akwai masu Truecaller waɗanda da zarar an kira ka akwai application ɗin da zai rubuta maka suna, ya san akwai su. To don haka ko da ka ga sunan banki da namba, idan dai aka ce ka bada document naka, idan matsala ce idan matsala ce to zan je banki in biya, ba wai in baka wani abu nan wajen ka bari dai in je banki in biya. So da yawa idan ka ga an sace ma kuɗi ko to gaskiya sai dai in wani message aka turo ma ka shiga, ko kuma a tuma wani link ka shiga ka yi rajista ka sa ATM ɗin ka sauransu, to ta haka ɗai kawai za su samu bayanan kuma su kira ka gaya musu. Sannan kuma akwai wata sabuwar yaudara wadda ake yi, za ka iya ganin rubuta Aisha Buhari ko kuma Halima Dangote, akwai lambobin akwai sunayen wasu da ka sani, za ka ga an rubuta sunayensu, sai ka ji an ce ana ba da taimakon 50,000 idan kana da banki idan kana da account number banki kaza da kaza da kaza, ko ta abokinka, to ka kira ga wata namba nan ne manajan ta ne, ka kira shi ku tattauna. Da ka kira shi ma zai ce ka ba da lambobin ATM ɗinka, saboda ta ATM ɗinka za a samu kuɗi. Su ma wa'annan da hora ne, kada ku yarda da su, sun ma fi yawa a Facebook. Daga kaga mutum ya ma sallah har ga yayi ma wani dogon rubutu, kada ma ka yarda da shi. Amma idan kana jin shawarata, kada ma ka yarda da shi, saboda dan yaudara ne, kuma in ce maka yan yahoo ne. So da yawa ana sace Facebook ta hanyoyi daban-daban. Idan mutum ya sace Facebook ɗinka ya kasa, to kawai zai shiga cikin profile ɗinka ya ɗauko hoton profile ɗinka, ya ɗauko ba hoto na profile ɗinka, har hotunan kama ya ɗauko, sai ya zo ya rubuta komai yanda ka rubuta, amma dai lamba ba taka ce ba, lambar ma ba taka ce ba, don haka sai ya kulle lamba a ganinta, sai ya shiga cikin profile ɗinka, duk wasu friend naka ya adin friend ɗinsu, su kuma daga sun ga sunanka da hotonka wane ne, sai duk su yi adin ɗin shi. Ta haka ma ana sace Facebook, ba wai dole wai sai ta
a sata a hana ka ba. Hanyoyin da ake sata tana da kuma lallahin mutane su da yawa za ka ga cewa wai mutum ya buɗe Facebook ko wani abu haka sai ka ga wai da password ɗin shi da number shi duk kala guda. To wannan ta yaya za a yi a ce ya kasa sacewa? Malam idan ka buɗe Facebook ko wani abu ko security ko na banki ko menene kada ka yadda ka sa wanda wani zai iya tunanin ya sama ya sama, musamman password ɗin ATM. Da yawa za ka ga suna sa shi kan haihuwansu, wasu kuma 2020 wani abu dai gare sunan sai lamba hudu miya jami'a. Idan ma baka rike lamba hudu, a'a ka samu wani waje inda kake rubuta muhimman abu ka rubuta lambobin. Idan za ka rubuta su sai ka birkice su ba daidai ba, ta yanda da ka gani kai dai za ka san yadda abun ka suke. In ba ka yi haddacewa ko kuma wasu suna ɗauka password cikin number su sa, wallahi wannan ma kuskure ne. Saboda duk ta haka nan ne kai idan aka ga Facebook ɗinka yana da muhimmanci, ana iya iban mutum 5 a ba su number ka su ta sa password ko wani kala sun ka samu su gani har su samu su sace ma Facebook. Don haka a kula, in Yahoo dai akwai su ko'ina, a kula. Wassalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.